Karuwar Dubai kashi na 3. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ci gaba daga inda muka ɗora a baya. Amma kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sai ku biyo mu. Kawai sai ya tashi zaune, jikinsa na wata muguwar karkarwa, ya ɗauki boxers ɗinsa ya sa ya ce, ƙarya kike wallahi Habeey, ba za ki ringa gauraya ni da wani ɗan iskan ba. Wannan karan ba zan roƙe ki ba kamar yadda na saba, kuma ba zan ƙara cewa da ke ki so ni mu yi aure ba, amma zan raba ki da duk wani ɗan iska da kike mu'amala da shi. Dorin ki zauna da ni is only, kuma ki yi rayuwa da ni kamar ta miji da mata. Ni fa ban ce miki zaman dadiro ba, a'a, zama za mu yi kamar zaman aure. Kuma mai ‘yanci, zan baki ‘yanci, zan baki duk abin da kike so, kuma dole kiki koma sanya dogayen riguna da niƙab. Wannan fa ba shawara ba ce, wajibi ne. Miƙewa ta yi a hasale tana girgiza kai, ta ɗauki underskirt ɗinta ta sa ta ce, lalle ma Taheer, kana so ka ringa raina min hankali. Wani zan sa doguwar riga, bayan doguwar rigar ma wani tsirfa wai niƙab, tabɗi, wallahi ka taro mace, kai ɗin banza zaka ke faɗa min dokoki. Kai ma wai awa za ka ke shigar min hanci da kudindini. Wani mugun mari ya sauke mata ya ce, a mijinki kuma wajibinki shashashar banza da bata san ciwon kanta ba. Fu ya shige ɗakinsa, ya shiga bazurum, ya sakarwa kansa ruwa. Zuciyarsa na tafasa akan yarinyar, so yake cire kishinta a ransa amma ya kasa. Yana fitowa ya goge jikinsa, ya ɗauki doguwar rigarsa ya saka, ya ɗora wata hula malafa a kansa, ya ɗauki mukullin motarsa ya fito. Tana nan tsaye inda ya barta, tana ta tafasa dafa da kuncinta. Ya kalle ta, ya watsar, ya danna fin ɗin ƙofar, ya buɗe, ya fice. Ya juyo ya ce, ga kicin nan, babu abin da babu, ki shiga ki sama mana abin da za mu ci. Bai jira amsar ta ba, ya fice, ya sake kulle ƙofar. Zama ta a gurin, tana mamakin sabon salon da Taheer ya zo da shi. Wai ita ta zauna daga ita sai shi a gida, tsabar rainin hankali. Tun da ya fita take zaune har wani lokaci ko wanka ba ta iya tashi ta yi ba, sai da ta ji yunwa tana kwakularta. Ta shiga kicin ɗin, ta ɗauki fresh milk da kek ta dawo ta zauna, ta ringa tura shi kamar magani. Bai shigo gidan ba sai 2 na dare, yana kasuwa yana harkokinsa. Lokacin da ya dawo ta yi bacci a falon. Ya tsaya yana ƙare mata kallo, kyawunta mai ɗaukar hankali yana fusgar shi. Ya ajiye kayan da ya shigo mata da shi. Ya matsa, ya ɗauke ta cak, ya shigar da ita ɗakin baccin nasa, ya ɗora ta a gadon, ya kwanta a samanta, ya sauke mata wani lafiyayyen hot kiss a saman lips ɗinta. Miƙa tai tana salati, ta buɗe idanta, shi ma ita yake kallo da limsassun idansa ya ce, kullum kyau kike ƙara min a idona baby, ina son ki da yawa, ba na iya fushi da abin da ya shafe ki. Ya tsina fuska ta ture shi, ta tashi, ta nufi bathroom, ta yi wanka, ta dawo, ta jawo filo ƙasa ta kwanta. Ya bi ta da kallo yana murmushi, ya faɗa bazurum ɗin, ya yi wanka, ya dawo, ya cire kayansa tuk, yana shafa mai, yana satar kallonta. Ita kuma ta juyar da kanta, ta ce, ni fa wannan tsarin bai mun ba Taheer, ka bar ni na koma inda na fi wayo, a tsarin bariki na, ban sa a raina zan yi zaman dadiro ba gaskiya, saboda haka kada ka shiga rayuwata, ka sa na tsane ka. Yarfa hannunsa ya ce, ni ma a tsarina babu shi, amma zan fara a kanki. Idan mutum ya ƙi sharar masallaci, kamata yi a bashi ta kasuwa. Ido ta zuba masa, wani takaici na yi mata yawo a makoshi. Ta buɗe baki za ta yi magana. Ya ɗaga mata kai ya ce, ban so ki ƙara ce mun komai, domin ba ji zan yi ba. Na faɗa miki ba zaman dadiro za mu yi ba. Za mu yi rayuwa kamar miji da mata, zan yanka miki salari duk wata zan ke baki. Tsaki ta ja, ta juya masa baya, ya yi murmushin takaici. Ya matsa, ya ɗago ta ya ce, ina jin fil naki oba. Za ta yi magana, ya haɗe bakinsu guri ɗaya, ya fara tsotsa, tare da dumbular na shanunta ya fara lugugwice su. Bakin ciki ne ya sa ta fashe masa da kuka, ya yi saurin ɗaga ta ya ce, kuka kuma me abin kukan? Juya masa baya ta yi ta ce, na tsani mutumin da zai ke takura min na yi abin da bana so. Me yasa duniya ta cika da marasa adalci, masu fifita muradinsu a kan na wasu? Me yasa kullum burin mutane shine mafi rinjaye fiye da kyautatawa abokan rayuwarsu? Taheer, na faɗa maka ba na son ka, na tsani kake tirsasa ni akan sai na so ka, ka kyale ni mana ko ana so dole ne. Girgiza mata kai ya ce, ba a yi amma za a fara a kanmu.
dole ne ma ki so ni ko kina so ko ba kya so. Sake mayar da hannunsa ya saman numful ɗinta ya ci gaba da murzawa, yana lasar bakinta da dokin wuyanta zuwa tsakiyar na shanunta. Ta rintsa idanta lokacin da ya ɗora bakinsa saman numful ɗinta, shi ma lumshi nasa idan yayi yana nutsa bakinsa akan na shanunta. Tana kuka tana komai amma bai kyale ta ba. Ƙarshe ma da ya ji kukan nata zai kashe masa ƙwarin gwiwarsa, sai ya ɗaga ƙafarta ya fara sankama mata aiki. Ta yi kuka ta yi turjiya ya ƙi kyale ta da ke ya fahimci abin nata iskanci ne. Ita kuwa har ga Allah ta gaji ne, ba ta yarda ko da can su kwana tare, saboda ta san halinsa ba gajiya yake yi da ita ba, kamar wata robot haka take koma a hannunsa. Duk yanda ya yi da ita haka take yi. Wannan dare Habeey ta ɗanɗana kuɗarta, ta yarda tabbas maza suna suka tara, a mazan ma akwai ubansu. Shi kam Taheer jarabarsa har ta wuce tunaninta. Jin kanta da bayanta take kamar za su cire saboda ciwo, amma ko da asuba da ya tashe ta da ƙyar suka yi wanka suka yi sallah. Sake komawa duti ya bai kyale ta ba sai da ya ganin fashinta ya fara fusga, sannan ya tuna ashe tana da asma. Ya ɗaga ta da sauri ya tashi ya kashe AC ɗin ya kunna hita. Tana fusgo numfashi da ƙyar, tana shararar da hawaye. Bata taɓa sanin Taheer azzalumi bane sai yau. Daga ƙarfe 2 dare zuwa asuba ya ƙarar mata da ruwan jikinta gaba ɗaya har ma jininta. Miƙewa ya shiga wanka ya fito, ita ma ya tashe ta domin ya yi mata, amma ta ƙi yarda ganin za ta ɓata masa lokaci. Ya sa shi haɗa ƙwanjinsa ya haɗa ta da bangon bathroom ɗin, ya fara romance nata, ta zame ta yi ƙasa tare da rushewa da kuka ta ce, don Allah Taheer ka yi haƙuri ka ƙyale ni, na gaji, wallahi ka ce za ka ƙara, mutuwa zan yi. Murmushin mugunta ya sunkuya ya ɗago ta ya ce, ni kuma gashi ba zan fasa ba, idan kin mutu ina da isasshen gurin da zan yi miki sutura. Ɗaga ta yi cak ya azata a cikin ruwan, shi ma ya shiga, ya fara mutsutsuka ta, tana jin zuciya tana girgiza masa kai. Shi kam ko a jikinsa so yake sai ya tabbatar a cikin sati ɗaya ya cire renin da ta yi masa a kwanyarta. Yanda yake murza na shanunta ma kaɗai abin tausayi ne, jinsu yake yana murza su yana lasar samansu. Sanyawa ya a bakinsa yana tsotsar su, yana lumshe ido, yana zagaye cibiyarta da yatsansa. Habeey da ya rufe idanta kawai take tana shishshikar kukanta, don ta san ba iya kwatar kanta za ta yi ba, tashin ƙarfi yake ji. Janyewa ya yi a hankali ya zuba mata idanunsa da suka rine suka yi jajir ya ce, ban taɓa ganin karuwar da take tsoron namiji ba. Na ɗauka yarda da kanki ne yasa kika sarayar da komai kika fito neman kuɗi da gindinki. Jan numfashi ta yi ta kawar da kanta, ya sake mayar da bakinsa saman na shanunta ya ci gaba da tsutse ta. Ta rintsa idanta ta ce, idan ka kashe ni sai hankalinka ya kwanta, azzalumi macuci. Sake cafkar na shanunta ya sanya yatsansa ya tura cikin headquarter ɗinta da ƙarfi, ta rushe da kuka, shi kuma ya ci gaba da kwakularta. Hannunsa ya saki, ruwan ya fice, ya ja ta ya kwantar da ita cikin komin wankan, ya sanya yatsansa ya buɗe ƙafarta, ya ɗora harshensa ya fara lasa a hankali, yana turawa yana karkaɗawa. Matsa black cycle ɗin bobs ɗinta yake yana tallafo su sosai, yana lailaya su, yana tanɗar gabanta, yana sa haƙoransa yana ɗan karkaɗawa a hankali, tana janye jikinta, tana girgiza masa kai. Wannan azabar da mai tai kama. Bata gama wannan tunanin ba, ta ji ya zuƙo ta, ai bata san sanda ta saki ƙara ba. Jikinta na rawa ta ce, Taheer zafi ka bari, bana so. Ai kamar ta ziga shi, ya sake tura harshensa ciki gaba ɗaya yana fuskan numfashi yana caccakawa. Duk kukan da take da nishin da take tana janyewa bai hana shi abin da yake ba, sai ma ƙara masa ƙaimi da yake. Jin ruwan garɗin gabanta yake kamar na zuma. Ya zara bakinsa a hankali, ya ɗaga ta cak ya fito da ita, ya sake cilla ta gadon, ya bi ta ya danne. Tana ture shi, shi kuma ya sake sakar mata nauyi. Ya ɗaga ƙafarta sama ya danne da hannayensa, ya fara zira mata antinarsa, ta ciza leɓe, jikinta na karkarwa. Farko kamar abin arziki, a hankali ya fara binta, yana gama shigarta. Ya fusga da ƙarfi, ta ƙwalla ƙara, ya sake mayarwa da ƙarfi. Sai ya kifa kanta ya fara pumping ɗinta da sauri, yana ihu yana ɗago mazaunanta. Yana sake zungura mata kayan aikinsa, yana fusgar nishi yana faɗa, baby, wayyo Habeey, ki yi wa Allah ki aure ni, wayyo daɗi, daɗinki zai kashe ni Habeey,
daɗinki wayyo, ki tsaya iyakar ni, don ni kaɗai aka halicce, wayyo antena ɗina, wayyo, ash, be. Yanda yake ife-ifen yana ƙara shigarta yana bata wuta, abun ba ƙaramin gigita duniyar Habeey ɗin yake yi ba. Azabar da yake gana mata ta yi yawa, bai san ta sume ba. Kirezi yake bata yana tsotson na shanunta. Sun jima yana caccakarta kafin ya yi wani release mai zafi ya ƙanƙame ta yana sauke numfashi. Sai ta nutsuwarsa ya zare jikinsa daga nata yana faɗin, wash baby, wallahi na kasa ƙoshi da ke yau. Saurin miƙewa yana faɗin, ya salam, ashe su ma kika yi. Durowa ya daga gadon ya kisin balbo ɗinta ya nufi fridge ya buɗe ya ɗauko ruwa mai sanyi ya shafa mata a fuska, ta ja numfashi tare da runguma ƙirjinta, ta sauke ajiyar zuciya ta rushe da kuka, ya matso kusa da ita ya ɗago ta. Kwanciya ta yi a jikinsa tana rera kukanta mai ban tausayi, tana tausayawa duk wacce ƙaddara ta zaɓa mata yawon dande. Yanzu da mijinta ne da ya biya sadaki ya aure ta ba zai yi mata wannan rashin imanin ba. Da mijinta ne ba zai kusance ta da wannan yanayin ba. Da mijinta ne ba zai yi mata dole ba. Taya ma za ta so Taheer, mutum azzalimi wanda bai san komai ba sai kansa. Tashi ta yi a matuƙar galabaice tana kuka mai cin rai, tana haɗa hanya ta shiga bathroom ɗin. Binta ya yi da sauri saboda yanda ya ga tana tafiya. Abin ya ba shi tsoro, amma yana shiga ta juyo da idanunta da suka daɗe da komawa jajaye saboda wahalar da ta sha cikin kwana ɗayan nan. Matsowa ya gabanta ya kai hannu zai kamo ta, ta kubce cikin gunjin kuka ta ce, na tsani azzalumin mutum irinka da bai san haƙƙin kowa ba sai nasa. Taheer, na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka. Bata kai ga rufe bakinta ba ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari da ya sanya ta kifewa a kan goshinta. Matsawa ya finciko ta, jini ya wanke mata fuska gaba ɗaya. Ya sake yin cilli da ita, ta faɗa cikin komin wankan, jikinta na rawa, ya nufe ta ya cafki wuyanta, kwancinsa duk sun miƙe, building body ɗinsa ya tashi, tsokar jikinsa sai rawa take, gashin jikinsa gaba ɗaya ya miƙe ya ce, wallahi tallahi ba a yi karuwar da za ta ke faɗa min irin kalaman da kike faɗa min ba, saboda kin ga ina son ki, wallahi azim kin yi kaɗan, idan ko kika ce za ki ci gaba, to shakka babu, wataran ba za ki numfasa ba a gidan nan. Hankaɗe shi ta miƙe a wahala ta ce, sai me don ka kashe ni, sai me don ɗan iska, asarar da irin ka asarar haihuwa ya kashe ni, azzalimi da kiki, jahili wanda bai san ciwo da darajar ya mace ba. Wata uwar bali yayi da ita sai da ta yi tsalle sau biyu ta faɗa ƙasa, tim ya bi ta ya sake bal da ita. Tun daga bazurum ɗin har tsakiyar bedroom ɗin ya zara bel ɗin wandonsa, ya ringa jibgarta kamar Allah ya aiko shi. Tana ihu tana zaginsa, tana ƙara maimaita masa kalmar da take ƙara tunzura baƙar zuciyarsa. Faɗi take, Allah ya isa na Taheer, I hate you, I hate you, I hate you. Shi kuma yana ƙara ware ƙwanjinsa kamar ana buga masa gangi. Kalmar I hate you tana ƙara yi masa kuwa a kunnensa. Bai fahimci halin da take ciki ba sai da ya ji tana wani mugun numfashi, sannan ya saki bel ɗin hannunsa. Shi ma ya zube a gurin, zuciyarsa na ta farfasa. Jikinsa na ɓari. Dukan tiles ɗin ya zabura ya miƙe ya matsa gabanta ya sake damƙar wuyanta ya ce, ba fa zan ƙyale ki ba sai kin canza kalmar ki da bakinki, wallahi ko mutuwa zaki sai kin dawo kin ce kina so na. Ƙarya kike yi Habiba, zuciyata ke kaɗai take so, ba wai don na rasa masu sona ba. Waɗanda suka fi ki asali da kamala, kamulallun mata da ke zaune ƙarƙashin kulawar iyayensu, su ne suke bina akan na so su naƙi. Sannan ke mara galihu karuwa wacce ta sallama wa kowane jaki jikinta, ki ringa wahalar da ni, na yi miki kyautar kaina da zuciyata ki karba. Duk gurɓatar ki na zaɓe ki a matsayin uwar ‘ya'yana, amma ki watsa min ƙasa a ƙirji, ki fasa zuciyata, ki ce min you hate me. Habeey, kin tsani ni fa kika ci. Sakin ta yi ya ɗauko ruwa mai sanyi a firij ya watsa mata, ta sake sauke numfashi, cikinta na yi mata wani irin ciwo, ta rushe da kuka ta ce, na tsane ka Taheer, ba zan taɓa son ka ba har abada, Allah ya kashe ni kafin na buɗe idona na ga. Rufe mata baki ya sake haɗewa, sannan ya buɗe ƙafafunta, ya sake sankama mata antena ɗinsa a cikin jikinta. Da mugunta ya dinga pumping ɗinta, shi ma wannan karin saboda ciwon da zuciyarsa take ba daɗin abin yake ji ba, kawai don ya rasa yadda zai yi da ita ne.
yana yi mata da dukkan ƙarfinsa, yana murza na shanunta. Nan da nan ta sake sumewa, ya zara jikinsa kawai ya koma gefe ya haɗa kai da gwiwa. Kuka wahala yake yi wa Taheer a rayuwarsa, amma yau bai san sanda hawaye yake suturya a kuncinsa ba. Zuciyarsa na yi masa wani raɗaɗi, yana jujjuya kai, kukansa har da shishshika kamar mace. Wayarsa ce ta yi ringin, ya ɗauko ta cikin sarewa da sallamawa farin cikin rayuwa, ya sake durƙushewa ya kara wayar a kunnensa. Yana sauke ajiyar zuciya a hankali. Mahaifin nasa ya ce, me yake faruwa ne, na ji kamar kana cikin damuwa. Kukansa ya ƙara wa ƙarfi ya ce, ta ce ta tsanne ni Dad, ni da ita take faɗa min I hate you. Dad ka taimake ni ta so ni, wallahi ita kaɗai nake burin na samu a matsayin matata. Ajiyar numfashi Alhaji Waziri ya ce, shi ne don mace ta ce ba ta son ka, shi ne abin da zai ɗaga maka hankali har kake zubar mata da hawaye. Dama ashe ragon namiji na haifa, son ashe haka kake, wa ya ce maka mata suna ƙarewa a duniya. Iska ya furzar mai zafi ya ce, ita ta daban ce a gurina Dad, ina son ta fiye da rayuwata. Dad ka taimake ni ta so ni, wallahi ita ce cikon farin ciki na. Murmushi Dad ya ce, ka yi addu'a kawai kuma ka rage zafin zuciya, mace kamar kwai take. Tattalinta ake yi saboda idan ka saki ka fasa mata zuciya har ta ji tsanarka ta ratsa ta, to ba za ta taɓa son ka ba. Numfashi ya sauke ya ce, okay Dad, I will call you later. Yana ajiye wayar ya miƙe ya ɗaga ta cak ya shigar da ita bathroom, ya yi mata wanka har lokacin bata farfaɗo ba. Ya fito da ita ya buɗe wardrobe ɗinsa, ya ɗauki doguwar riga cikin kayan da ya siyo mata daren jiya ya sa mata. Wayarsa ya ɗauka ya kira likitansa ya sanar da shi abin da ke faruwa. Wanka ya shiga ya fito, shi ma ya shirya ya zauna ya zuba mata ido. Zuwan likita ne ya sa shi tashi ya buɗe ƙofar falon, suka shigo har ɗakin. Ya duba ta sosai ya ba ta magunguna ya ce, akwai damuwa sosai a zuciyarta, wadda take neman haifar mata da ciwon zuciya. Idan aka cika ɓata mata rai ko tursasa ta ta yi abin da ba ta so, to komai zai iya faruwa. A sanye suka yi sallama ya fita, shi kuma ya miƙe ya fita domin nemo mata abin da za ta ci. Bai jima da fita ba ta tashi, jikinta duk ya kumbura saboda dukan da ta sha. Gagabanta da shi ma yake a kumburi saboda kwakular da ya yi mata. Hakanan ta ringa juyi a gadon tana kuka tare da nadamar abubuwa da yawa da suka zama ƙadarorinta mafiya muni. Kuka take yi sosai, tana ƙara tsana da kaicen wannan baƙar rayuwar da mahaifinta ya zaɓa mata. A hankali kuma a wahale ta miƙe tana dafa bango. Ta ɗauko wayarta ta buɗe ta fara laliban nambar Aisha. Bugu ɗaya ta ɗaga ta ce, ina kika shiga ne Habi? Tun jiya Fatir yake zaryan neman ki, wayarki kuma ana ta kira baki ɗagawa. Numfashi ta ja cikin rawar murya ta ce, saura kaɗan ku ji labarin mutuwa ta Aisha. Taheer ya kira ni gidansa ne domin ya kange ni, ya ringa azabtar da ni. Aisha kashe ni Taheer yake nufin yi wallahi. Salati Aisha ta yi ta ce, me kika yi masa da yake nufin kashe ki? Ni na taɓa jin masifa irin tashi, wai ana soyayya dole ne? Kai, ke ma ke kika so, ki tashi hankalinsa, ki gudo mana, ki anta ya shege a blacklist ki huta. Ni na taɓa jin masifa irin wannan kuwa anya tun da nake. Kukanta ta ƙara wa ƙarfi ta ce, na tsane ka Taheer, wallahi na tsane sa, wallahi yau baki ga irin dukan da ya mun ba, kawai dan na ce ba na son sa, ya zan yi Aisha, ya zan yi ne, ni kam wannan masifar ta ishe ni, daga wannan sai wannan. Sanyaya murya Aisha ta ce, ki kwantar da hankalinki, ki samu ki kubce, ba sai ya sake ganin ki ba. Shawara sosai Aisha ta bata, suka yi sallama, ta ajiye wayar tana ɗagowa, suka haɗa ido, ta ja baya da sauri. Shi kuma ya yi murmushi, ya matsa gabanta, ya riko hannunta ya ce, ki kwantar da hankalinki, ki gudu ko? Habeey kenan. Daga haka bai kuma cewa komai ba, ya fita ya ɗauko plate da kofuna, ya zuba musu abincin da ya siyo ya ce, ki zo ki yi break. Farko ƙin ci ta yi, sai da ta ga uwar bari sannan ta dinga tura abincin tana kuka. Tana haɗiyarsa da ƙyar, shi kuma yana kallonta, hakanan suka ci suka ƙoshi. Ya kwashe kayan ya fita da su, ya dawo ya ɗaga ta cak, ya ɗora ta a gadon ya ja musu bargo. Bata so ba, amma ba ta da ƙarfin ƙwatar kanta, haka ya manna ta a jikinsa yana shafa bayanta zuwa mazaunanta har bacci ya ɗauke su. Nan zan dakata masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na Karuwar Dubai. Mu kasance a shirinmu na gaba.